to ranka ya daɗe ga shi dai jama'a duk sun taru shugabannin ƙabilu daban-daban so amma duk daga cikinsu babu wanda ya goyi bayan janye tallafin nan da aka yi to ko wani abin nan ne za ka wani mataki za ku ɗauka a kai? Salamu alaikum. Abin da ku salanka. Abin da ya sa na nemi mu zauna da ku ƙungiyar mace ta ƙasa da ta samu mu zauna da irin ku 'yan kasuwa da dubu kowane yare tunda kuma duk jiha babu ƙabilar da babu Sosai. shi ne mun kirawo ku ne domin mu tabbatar muku da cewa janye tallafi da aka yi kuma za mu fita yadda aiki kuma babu wanda ya goyi baya da a janye tallafin nan saboda haka muna nan akan bakan mu ana janyewa kuma ba ba su rana za mu tafiya da sai mun nemo wasu lafa a gudu I don't completely believe you whatever you are saying. But I know you're not able to say so the more they when they say is addicted. We woman, we are informed. They can't put the camera, too much we are the most people they want to put to carry the we take a little man. I don't completely never believe. I can't. Well, I take a drama. Hey! God forbid. Muguna da kin fada da wani ka kai daidai. Dole duka ki saki da su. In ki cire wannan talafi akwai wala cikin kasa. Ga kin duka wannan ina son baki ki ji da ki ji ki su. Babu ruwa wannan kasa namu. Sannan babu wata kuma duka asibiti babu magani. Sannan kuma duka abuci ya tsada. Mun shiga su wala na to abun da ba ga gaskiya ne. Ki kuma ki ga musu ba mai gaba lage kai ki laika ka ce babu wuta babu abinci ga wahala ita kuma gwamnati ta ce za ta janye wannan tallafi ne domin ta yi wa talakawan kasa aiki. Kin bani dariya ko wallahi abin da na son ga miki ba wuce ta yi magana mu ta ce wa duka kullu kasa na shan ruwa da ta gani a kasa kana gane abin da kake so ka ce za ka ce an dade ana ruwa kasa na shan ruwa to kina mun na sun ki dima ki gani duka Allah ko duka wannan abu ne rafa da a kasa na duka ba mu kuma duka kin shina shi kowa ki ga musu wannan muguna sam ba mu dara shi ba duka nan ban da ba wannan muguna banza ne laye ni laika me a matsayina na shugaban kasuwa ban yadda da janye tallafi ba domin idan kayi tsada ba kowa za a ga laifi ba illa irin mu za a ga laifi ba za a ga laifin gwamnati ba saboda haka mun yadda da janye wannan tallafin ba Yin lokoto. mu da ma abin da muke so da ku muna son kowa mu ji bakin sa ne amma mu ma muna son mu sanar da gwamnati cewa ta sani in ita bebiya ce mu kurmaye idan ita bebiya ce mu kurmaye ne ba ma ji ba sauran kai daɗe ga su 'yan majalisa duk gabaki ɗaya jama'a duk sun taru kun yi tattauna akan wannan matsala amma duk daga cikinsu babu wanda ya goyi bayan wannan janye tallafi da aka yi to ko menene bayanin kuke na akai? ai ba abin da muke so kenan kamar misali magana shugaban yan kasuwa in aka ce an daina tallafin nan to da abin da ya tsari a kuɗi ba za a ga laifin gwamnati ba laifin yan kasuwa za a yi wannan mutum ba mai dana ce ba za a yi kanyo domin ji mun gode To a lot of years, so many years, tun shekara da yana gudu, akwai gudu da yawa da ya kamata ka shirya ka yi dusin ka ce da fi abu da zaka yi, ba lalle sai ka taba kudin tallafi da yana yi. Da akwai gudu da ba ka yi amfani a kasa na ana ci, ba za ka yi gudu shi sai ka ce wai da tallafi da saka shi ne. abin da yana so mu ga mutu ki sai ki magana sosai ka ki zuwa munafunce ki mu suna shugaba ina kusa da shugaba ta koma ta ga shugaba abin da ta yi ba mu kyau ba ta daidai ba Allah ya kan ba mu da mu magana ba ya mu jama'a mu yi adalci karmi sharri karmi kariya dan ba ta da kyau bi gaskiya na ita ki ba mu mutum wata rubuta ta ita wanda kuma ta fi zai ma wuce na mai gida da ganin wannan shekarar damuna za ta yi albarka
abu da sun buda Allah za ta zama gaske addu'a wannan kini an ci gama mutum wa kansa fata na gari wannan ba mummunan fata kin yi ba addu'a kin yi abu da sun fada Allah ta zama gaske ya kan gashi kai ko babu ne ba ta ga miki Yoruba tana noma duka waje da kasar nan akwai noma gurin shi kaki wani magana inda Hausa ta yi noma Yoruba ta yi noma Igbo ta yi noma a Igbo a Hausa a Yoruba gogo akwai shiga gona noma ayyabarkin gata wannan numa da ana yi kwakwa numa shi ana yi in ba numa ba za ta fito ba kwakwa manja ayyaba duka numa ne ta abarba ga kuma rogo kasaba muku hausa tana noma shinkafa tana noma wake tana noma auduga tana noma ridi tana noma gyada granite wanda ba tuna fada tun da na zo Kano ba Kano garin Hausa in ma na zama ta Hausa kuma zan sai na yi noma wanda zan baki mabaki noma alkama noma shinkafa noma masara zan je hakura ko je kure duka wannan gurin noma ne ya amma kai noma ba ma abu ta ishe ka tunda ka aure ya ga mutu ina da mutane a kure ko kokura la mu tami noma na Aisha zan fita ka dan Ibrahim Fulana ta zo ki ga mata ta same ni can da ta saba gani na dan akwai kwadayi a gurin ta dole ta zo ba ta wannan abu kuma ki ga ba na ta zo ni mana mai goro sama didi ki ga mata ta same ni can sai na dawo Aisha no ya Aisha kuma ki babban na kuma ya bula kowa tarururururu taruwa ba faye yau na jin daɗi a gari ne ana taimake mu tarururururu taruwa anti ki zuwa an zanya tallafin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mun shiga uka wannan ai na kika ji waye gaya miki a gidan rediyo a cikin aiki kika ji yanzu shi kenan da ya ka ƙarfe ana kuka abinda za a ci babu talaka da ya shiga kwa wannan na kira ni ɗan nan ga marasa masu ilimin masu na ta yawa ba aiki shi ita ma masifa ta yawa masifu kala kala idan ka ji wannan yau gobe sai ka ji wancan jibi sai ka ci wancan da wani za a yi yan na wannan Najeriya an shiga uku ni yan nan Allah ubangiji ka taimake mu ya Allah ya Allah Allah ka taimake mu ya Allah ka goyi bayan talakawan ka ya Allah ka kwato mana haƙƙin mu ya Allah ba mu da kowa sai kai wannan babun jimami ne Tantu to ne zai faru? Me zai faru ko yara ne ba su san me ake nufi ba. Me ma ba zai faru ba yanzu. Babu abin da ba zai faru ba yanzu. Ai masifa yanzu ta zama kashi nawa? In ana cikin kashi 100 da yanzu ta zama kashi 500. Ga shi na dana kuka samari an gama makaranta ba aiki. ‘Yan mata na ta yawo ga zora ga ‘yan mata ga tsofaffi ga yunwa ga ishuwa ga fatara ga wahala masifa kala-kala. Ai yanzu ba yanzu an daina fashi da rana kuma yanzu da daddare kai sai dai da rana. Ai yanzu ba kana tafiya za ce ban kon harbe ki. Amma mu muna da kuɗi a dai shi kenan. To muna da kuɗi. A ƴan uwa ba mun kai akwai talakawa. Ni ma nan karan kai na cikin ƴan uwana ai akwai talakawa. A wannan abin duba ne gaskiya. A wannan dole a je a zauna tattauna wannan magana akan abin yi. Kai ƴan kasuwa dama me suke nema abin nema ya samu. Yanzu ma don masifa wai magi ya zama guda 3 naira 10. Sai ka ce mana naira 50 ma bai ci a miyar fa. Ai yanzu gaba ɗaya za su je su haɗa kansu yanzu su yi mitin su ƙara duk kayan abinci kuɗi. Ga ruwan famfo babu sai dai ka siya ga ruwa ba wutar lantarki sai dai inji da wanne ɓacin rai za a je wannan ƙasa. Kawai sai dai a mu sha ma Ubangiji ya mana maganin wannan masifa. Allah Ubangiji ka taimaki bayanka. Wannan abu sai addu'a Allah ne kawai sai mana maganin wannan abu. Kai. Wannan shi ne tunani da rana, tunani da daddare. Yanzu ai bacci ma ya ɗauke. Ai sai mutum ya samu kwanciyar hankali ke bacci. Kai yare kala ga shi nan addini kala ai mun shiga uku. A wannan babun duba ne ni dai wannan abu dai ka. Ita. Ga yara. An gama karatu na ta yawo da takardu ba aiki.